Tun ba a je ko'ina ba, yaƙi ya ƙara ɓarkewa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. A yanzu haka maganar da nake muku, ƙasar Iran ta kai hari sansanin sojin ƙasar Amurka a ƙasar Jordan. Sai dai akwai wani abu da ya ban dariya, na daɗe ina ƙyalƙyala dariya, wato shi ne a kan abin da ya faru tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a Strait of Hormuz. Na ce faɗa da aljani ba riba. Wato jama'a akwai fa mutumin da yanda ka san kana faɗa da sauro cikin duhu, wallahi haka faɗa da shi yake. A ƙarshe kai ta marin kanka, kana zage-zage, kana masifa, ba yadda ka iya. Ɗan sauro ne ƙarami amma sai ya hana ka bacci, ya sa ka cikin tashin hankali da firgici. To irin abin da ya faru da ƙasar Amurka kenan, na yi dariya sosai. Kun san ƙasar Amurka ta ce daga yanzu matakin da za ta ɗauka shi ne dukkan jirgin ƙasar Iran, a'a dukkan jirgin dakon kaya da ya zo wucewa ko dakon mai ta Strait of Hormuz, idan Iran ta kuskura ta kai ma wannan jirgi hari ta ƙona shi, to a cikin frozen asset ɗin ƙasar Iran waɗannan kuɗaɗe za ta ɗauka ta biya diyya na wannan jirgi. Haka ƙasar Amurka ta ce. Kenan wannan kuɗaɗe kusan dala biliyan 60 zuwa 100 da ake magana za su ƙare gurin biyan haraji na asarar da ƙasar Iran ta yi a Strait of Hormuz. Sai Iran ta fito ta mai da martani, ta ce to shi kenan, duk ƙasar da ta zo wucewa ba bisa ƙa'ida ba, ƙasar Iran ta kai ma jirginta hari, Amurka ta ɗauki wannan kuɗi ta biya diyya, to ita kuma shi kenan ba maganar ma ta ƙara wucewa ta Strait of Hormuz. An sa mata takunkumi na dindindin na har abada, sai ta dawo da wannan kuɗin hannun ƙasar Iran sannan za a bar ta ta wuce. Na ce wannan shi ne tashin hankali kenan. Wallahi abin da ya ban dariya, na ce to ka ga an kai maka hari, in ka sake ka karɓi diyya, to diyyan nan ka zo wucewa sai ka dawo da ita. Idan ba haka ba kai ma yanzu ka shiga cikin ƙasashen da aka sa ma takunkumi game da aka sa ma ƙasar Yahudu da jirgin Amurka ba wucewa. Kun san ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu su a cikin sassaucin da ƙasar Iran ta yi na za a biya haraji, su ban da su permanent an yi closing wa su ne. Kenan waɗannan ƙasashe sun shiga cikin tsaka mai wuya kenan, ga samu ga rashi. Idan wannan matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka gata ne gare su, to ba gata ba ne, ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Shi ne abin yake ta ban dariya, na ce lallai mutanen nan sun fa ɗauko ruwan dafa kansu, wato faɗa da aljani ba riba. Duk ta inda suka ɓullo suna so su yi wani sharri ko makirci, sai ka ga abin ya koma kansu. Tunda yanzu misali idan kun ce kun karɓe frozen asset ɗin ƙasar Iran, za ku rinƙa biyan duk jirgin da ta ƙona haraji, ma'ana ƙasar da take mallakin wannan jirgin za a biya ta haraji. To ga abin da Iran ta ce, duk ƙasar da ta kuskura ta zo ta ce sai ta wuce ba bisa ƙa'ida ba, sai an kai mata hari. Kuma idan aka kai mata hari aka ƙona mata jirgi, Amurka ta ɗiba frozen asset ɗin ƙasar Iran ta ba su, to shi kenan kun ja ma kanku. In kuka zo wucewa sai kun biya wannan kuɗi da aka ba ku, kun dawo ma da Iran kuɗinta, ko kuma ba ku ba wucewa ta wannan hanya, an sa muku takunkumi wa ƙasarku kenan, fafau ba yadda kuka iya. Wannan shi ne, wannan aiki ba zai yiwu ba da ƙasar Iran Amurka ta ɗauko tana so ta cimmawa. Lallai wannan shi ne nake cewa mutanen nan fa sun ɗebo ruwan dafa kansu, yaƙin nan ba za su iya ba. Haka zalika kamar yadda kuka ji shugaban ƙasar Amurka ya zo yana ta ba da labarin ƙarya, yana cewa Iran ce take ta roƙon shi bayan ya kai kwanaki 13 yana kai farmaki, a dakata mun yadda za a yi sulhu da sauransu. Na kawo bidiyoyi da dama na muku bayani da ya ƙaryata waɗannan abubuwa, wanda daga baya gaskiya ta bayyana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, makaman interceptors ɗinsu ne suka ƙare, sannan farashin mai ya yi tsada, ana ta ƙorafi da yadda za a yi farashin mai ya sauka, sai suka sayi wannan ceasefire ɗin da niyyar su samu su ciku su gyara matsaltsalinsu. Ƙasar Iran ta ƙi karɓar wannan ƙa'ida tasu ta a ci gaba da yarjejeniyar tsagaita wuta. Abin da ya bayyana shi ne na gaskiya, da gaske interceptors ɗin ƙasar Amurka sun ƙare. Ga abin da na ƙara samu na rahoto da CENTCOM suka fitar na ƙasar Amurka a kan yadda za a rinƙa tare hare-haren ƙasar Iran. Jama'a yanzu abin da aka yanke shawara sojojin ƙasar Amurka za su rinƙa yi a Gabas ta Tsakiya shi ne, idan Iran ta harbo makamai, za a duba a ga makaman a ina za su sauka. Idan guri ne mai matuƙar muhimmanci da hatsari, to za a intercepting ɗin wannan drone ɗin ko ballistic missile ɗin. Amma idan gurin da wannan makami zai sauka ba wani guri ba ne mai mugun hatsari, irin ko da dai zai ɓanna amma ɓannar za a iya repairing ɗinta,
misali a ce ko gida ne ko wurin wani ajiye wani abu ne amma abin bai da muhimmanci sosai, to an yanke shawara maimakon a rinƙa wasting ɗin interceptors da suka rage, to an haƙu da makaman su rinƙa sauka a wannan gurare babu damuwa. A maimakon a ce sai an yi amfani da interceptor a ɓaro wannan abun, amma wuri ne da ya shafi rayuka ko wani ma'ajiyar jirgi mai matuƙar muhimmanci ko ma'ajiyar harsasai ko dai wani abu valuable haka sosai, to ai intercepting ɗin shi da air defense. Amma in irin gidajen kwana ne ko dai ɗan wasu motoci marasa tsada ko wani open field haka, idan aka ga drone ɗin Iran ya zo, to a haƙura kawai a ƙyale shi. Saboda abin da nake ta faɗa muku shi ne za a turo drone ɗin dala 10,000 ko dala 20,000. A amfani da interceptors ɗin dala miliyan guda a ce za a ɓaro shi, kun ga ko a nan a ce kawai iya harbo drones ɗin aka yi kai amfani da interceptors, ka ga kai an maka asara. Dala miliyan ɗaya wasa ne da dala 20,000 ko dala 10,000? To kun ga ko a nan asara kawai kai ta hauka. In aka harbo drone guda 20 ka harba interceptors guda 20, kai shi kenan an gama da kai. To yanzu Amurka saboda tsabar wahala da rashin sanin ina ne mafita da tattala ɗan abin da ya rage da interceptors ɗin, yanzu abin da ya rage aka ce za a rinƙa dabara kenan. Saboda haka kwanakin nan idan yaƙi ya ci gaba za ku ci gaba da ganin hare-hare suna yawaita kuma damejin zai ma ƙasar Amurka yawa. Tabbas ba ta da interceptors da gaske, saboda ga shi na ƙara kawo muku hujja na ƙa'idojin da ƙasar Amurka ta sharɗanta a kan yadda za a rinƙa tare hare-haren ƙasar Iran. Sai kuma magana ta gaba, mutanen nan fa a yanzu ina tabbatar muku da sun yi nasarar janyo ƙasar Saudi Arabia cikin yaƙin nan. Saudi Arabia ta doje, ta yi kwana, ta dauje, ta yi iya bakin ƙoƙarinta, duk bala'in da za a yi dai ba za ta shiga cikin yaƙin nan ba. Amma wallahi tallahi sai da suka tsandama ta cikin yaƙin nan tsumu-tsumu ba da ta iya yi. Na farko rikici tsakaninta da Houthis da suke Yemen, yanzu ga na biyu kuma tsakaninsu da Iraki. Maganar da ake yi kamar yadda na faɗa muku a bidiyon da ya gabata, wallahi shiri aka yi aka ce an yi amfani da technology ɗin ƙasar Ukraine da irin drones ɗin da suke ƙerawa, aka je aka kai wannan harin cikin ƙasar Saudi Arabia, aka kai hari kan cibiyoyin ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Saudi Arabia, wanda aka shirya harin tamkar a ce daga ƙasar Iraki aka kawo kuma back militant group na ƙasar Iran su ne suka yi wannan aiki, wanda ƙasar Saudi Arabia ba a kammala tsananta bincike ba, ta kawo hari ƙasar Iraki, wanda ta kai hari kan military base wanda ake kiran shi Diyala provinces, wanda a wannan hari ta kashe sojoji har aƙalla ana tunanin guda 8, da dai ɓarna mai ɗan girman gaske, wanda a yanzu haka wannan militant group ɗin suna duba yiwuwar kai mummunan hari ƙasar Saudiya. Kun ga yanzu Saudiya ta shiga cikin yaƙi dumu-dumu, an tare mata Red Sea wato Bab al-Mandeb, yanzu gashi ta tsokalo mayaƙan Iran da ke cikin ƙasar Iraki, kuma yadda Houthi suke da capability na kai hari, su ma suna da wannan capability ɗin. Kun ga abin da ake gudu ya faru, dama su babban burinsu a duniyan nan yau su ga ana ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasashen Larabawa nan, isu suna kashe junansu, to hankalinsu ya kwanta. Yanzu kun ga Yemen, Iraki, Saudi Arabia an ɗana musu tarko ya kama su. Kwanaki na gaya muku an so a ɗana tarko Lebanon, Syria da Iran bai kama ba, amma yanzu gashi anan yana nema ya clicking, ya escalating, ya zo ya zama abin da za a yi ta Allah wadai. Duka waɗannan ƙasashen kun san ƙasashen su waye, ƙasashen su ne Larabawa 'yan yanki ɗaya. Yanzu kun ga hikimar da suka yi, sai da suka dilmiya ƙasar Saudiya cikin wannan bala'i da masifa. Harin da ƙasar Amurka da ƙasar Saudi Arabia suka kai ya sa ƙasar Iran ta ci gaba da kai hari sansanin sojin ƙasar Amurka. Ta kai hari a sansanin sojin ƙasar Amurka a Jordan, wanda ƙasar Amurka ta ce ta yi nasarar intercepting ɗin duka makamai ballistic missile guda 3 da aka harbo. Wallahi ƙarya suke yi, ba duka suka yi intercepting ɗin su ba. Wani ya faɗa kuma ya kama da wuta. Bayanan sirri da bidiyoyi da suka bayyana ya tabbatar da haka. Yanzu a nan harin da ƙasar Iran ta kai a Jordan ya ƙara tabbatar muku da kenan ƙasar Amurka ƙarya take yi. Yanzu a duniya ta yaya kana kai man hari dare 13 da roƙe ka dakata daga kai harin nan, sannan kuma ni ɗin nan ba kai ka ƙara kawo min hari ba saboda wani dalili zo ƙara kawo maka hari, kenan a ci gaba da yaƙin. Ƙarya suke yi. Yanzu kun ga wannan gaɓar ta ƙaryata muku ilahirin abubuwan da suke ikirari a kan magana cewa Iran ce ta roƙe su a dakata. Ya za a yi Iran ta roƙe su a dakata kuma ta zo ta ƙara kai musu hari? Ƙarya suke yi. Iran ta kai musu hari bisa gano abin da suke so su samu ba zai samu ba. Ma'ana suna so su samu damar yadda yaƙi, kun san kwanaki 13 nan da suka jera suna kai hari, gaggan mai farashinta ya ƙara tashi. Mai da gas a ƙasar wato Amurka ya ƙara tashi.
to shi da shugaban ƙasar Amurka ya sassauko yana so ya yaudari ƙasar Iran a ɗan yi wasu abubuwa dai da farashin man zai sauka da wasu abubuwa dai makamantan haka. Iran duk ta gano su da shirye-shiryen da suke yi na ƙara nemo hanyoyi da za su rusa ƙasar Iran, kamar yadda na kawo muku. Duk wanda ya kalli bidiyon da na saka yau da safe zai ji bayanai da na yi da abubuwan da suke kitsawa tsakanin ƙasashe guda uku, da Ukraine, da Yahudu, da ƙasar Amurka. Iran duk ta gano su, ta ƙi yadda, ta ce kawai a ci gaba da faɗa. Yanzu maganar da nake muku, bayan harin da ƙasar Iran ta kai, ita ma an kawo mata hari a bodar da take tsakaninta da ƙasar Iraki. Sai dai ƙasar Iran ta bayyana cewa harin da ƙasar Amurka ta kawo bai yi ɓarnar komai ba, ya sauka ne a open area inda babu wani abu da za ta iya lalatawa. Amma na san dai tun da aka fara haka, ta iya yiwuwa hare-hare su ci gaba, ko kuma ƙasar Amurka ta ƙi yadda a ci gaba da yaƙin nan bisa dalilin hanyar neman sassauta jefa al'ummar ƙasar Amurka cikin tsadar rayuwa da hawan kayan masarufi da ta yi, ta dai daƙile ci gaba da kai ma Iran hari, a dai samu dai a sassauta, a ci gaba da neman hanyar diflomacy saboda abubuwa su sauƙaƙa. Wanda haka yake tabbatar muku da ita ce take buƙatar sulhu, ba ƙasar Iran ba. Ba yadda za a Iran tana buƙatar sulhu ta ce sai ta kai hari ƙasar Amurka bisa abin da ya faru. Wallahi ƙarya ne. Wannan gaɓar kawai da na kawo muku, ina tabbatar muku da cewa ta wanke dukkan ƙarerayin da ƙasar Amurka ta yi a zahirce kuma a aikace. Saboda haka mutanen nan sun faɗa tarko ba, kuma suna nan suna girban abin da suka shuka. Wannan hari da ƙasar Iran ta kai ya tabbatar da cewa fa yaƙin nan a shirye take, a ci gaba kawai. Sai kuma labari da ya ƙara dugunzuma hankalin ƙasar Amurka, labari mai tada hankali. A dai lokacin da ake wannan sarƙaƙiya kuma sai ga labari ya karaɗe duk wata kafa ta kafafen sada zumunta a faɗin duniya. Na san ka gani, irin su Reuters da dai duk wata kafa da ka sani, cewa ƙasar Iran tana shirin karɓar sababbin makamai a hannun ƙasar China. Wato tana so ta karɓi rocket launchers wanda ake sa su a kan shoulders kenan, ake amfani da su. Amma fa waɗannan rocket launchers ɗin, wato advanced one ne, ba wai irin wanda kuka sani na da ba ne, irin wanda ake amfani da su, irin wanda ba su da nisan zango, kuma ba tactical missile ba ne a jikinsu. Waɗannan sababbi ne wanda China ta ƙere su masu ban mamaki. Rocket launchers ne da ake ɗora su a kafaɗa, wanda za su iya harbo manyan jiragen yaƙin ƙasar Amurka. Irin su helicopters ɗin nan, irin waɗannan jiragen su ɗin nan, Israel su F-16, F-15, duk za su iya ɓaro su. Sannan za su iya fasa tankokin yaƙi. Wato suna da matuƙar effect da mugun hatsari a filin yaƙi. Mutane za su ji an ce an sayi makamai na ɗorawa a kafaɗa su ɗauka, to ai wannan irin makamai ne kawai da ake ɗan harbawa ana yaƙi gaba da gaba. Ina, waɗannan advanced ones ne, kusan kimanin 400 ake sa ran za ta karɓa a wannan sati, wanda ta siye su ne ana duba yiwuwar yadda abubuwa za su iya escalating, su dameji, su tsananta sosai, matuƙar tsananta idan yaƙi ya ƙara zafafa tsakaninsu da ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ta gama ba da labarin ta lallaɓa China, ta lallaɓa Rasha, wai sun yadda ba za su saida da Iran makamai ba. Amma ga shi labari ya bayyana, kuma wallahi da gaske ne. Na ga ƙasar China ta fito ta yi denying ɗin wannan abin, dama haka ƙa'idar take. Za ku zo ku ce mun saida makamai, an siya ɗin da gaske, kuma a zo a yi denying, amma fa da gaske an siyan. Kamar yadda Amurka take kai makamai Ukraine, in aka ce ta kai ta ce ba ta kai ba, kuma ga shi ta kai ɗin. Haka abubuwan suke gudana, wannan tabbataccen lamari ne. Kuma an ce waɗannan rocket launchers da ta karɓa, first batch ne, akwai masu zuwa da dama da dai sauran missile kala daban-daban, wanda hakan yake ƙara alerting ɗin cewa akwai abubuwan da suke faruwa ta ƙarƙashin ƙasa da ake shirin su zafafa. Sannan a ɓangaren ƙasar Iran, kamar yadda ƙasar Amurka take ci gaba da tanadi da zagon ƙasa, ita ma ƙasar Iran ta ɗauki irin wannan salo, ta fara shirya wani abu, wanda ina ganin shirin da take yana da alaƙa da siyan waɗannan makaman da ta yi. Ƙasar Yahudu sun samu gagarumin bayanan sirri akan ƙasar Iran tana shirya kashe musu jagorori. Wato kamar yadda suka yi ma ƙasar Iran tana shirin kashe musu jagorori, wanda ko a wannan ziyarar da Firayim Ministan ƙasar Yahudu zai kai ƙasar Amurka, in kuka ga hanyoyin da aka bi ya fita daga ƙasar Yahudu, abin sai ya ba ku mamaki. Ba ma ta babban filin jirgi na ƙasar Yahudu ya tashi ba, Ben Gurion, an ce akwai hanyoyi da dama da ya bi, saboda an samu alerting ƙasar Iran tana ta targeting ɗin shi, tana ta neman chance, irin chance ɗin da no missing target a kan shi, wanda wannan bayanai ne da ya samu, aka yi wannan dabarun, ya fice ta ƙasarsa ba, ya samu ya shilla ƙasar Amurka, ba tare da ƙasar Iran ta samu nasara a kansa ba na tracking ɗin shi. Haka zalika an yi amfani da manyan jiragen yaƙi advanced one na zamani, an yi shielding ɗin shi, ya samu ya fita daga ƙasar Yahudu. To labarin da suka samu, ƙasar Iran ta shirya kai farmaki kan muƙarraban gwamnati, tun daga kan shugaban ƙasa,
ministocin ƙasar da waɗanda suke kan mulki da waɗanda suke ritaya. Duka ƙasar Iran tana nan tana tattara bayanan sirri a kansu, tana targeting ɗin shi, tana so ta ɗauki fansa a kansu. Ma'ana suna ɗauka sun ci banza, amma fa banza ba ta samu ba. Akwai abubuwan da su kansu ake shiryawa a kansu, amma dai sun samu bayanan sirri a kan irin wannan. Kuma an ce ita ma ƙasar Iran ta yi amfani da irin salon da suka yi amfani da ƙungiyar Mossad, suka yi shiga cikin ƙasar Iran, suka nemi bayanan sirri a kan jagororin ƙasar Iran, suka musu wannan ɓarnar. Su ma an ce suna nan suna kwatankwacin irin wannan a kan ƙasar Yahudu. Jama'a wannan shi ne abubuwan da suke faruwa. Kada na tsawaita muku bidiyon. Kun dai ji yadda abubuwa suka ƙara escalating, suke shirin damewa. Amma dai insha Allahu zan ƙara bibiya in ga menene zai faru bayan Iran ta kai wannan hari a Jordan, sannan kuma bayan Amurka ta yi retaliation a bodar ƙasar Iran da ƙasar Iraki, da kuma yaƙi da ke ƙara shirin dugunzuma tsakanin ƙasar Saudi Arabia, Houthis da kuma dakarun Iran da ke ƙasar Iraki. Ga dai abubuwan da suke faruwa sun ƙara damewa. Za mu ci gaba da bi ɗaya bayan ɗaya, filla-filla, muna warwarewa kuma muna kawo muku cikakkun bayani. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.